Cutar pneumonia cuta ce wacce take shafar huhu. Cutar ta huhu ita ce kan gaba wajen kashe yara 'yan ƙanana 'yan ƙasa shekara 5 a duniya. Cutar tana sanadiyyar mutuwar yara kimanin 700,000 a kowace shekara. A sassa da yawan duniya yara na mutuwa sakamakon cutar huhu a kowane minti ɗaya. Duk da cewa cutar ana iya rage mata ƙarfi kuma hana ta yaɗuwa tsakanin al'umma, sannan kuma a yi rigakafin kamuwa da cutar. Cutar huhu cuta ce ta rashin daidaito, wacce ta ta'allaka ne a cikin mafi yawan marasa ƙarfin tattalin arziki. Abubuwan da ke haifar da cutar pneumonia sun haɗa da rashin cin abinci mai gina jiki, rashin shan ruwa mai tsafta, gurɓacewar muhalli, da kuma gurɓacewar iska a cikin gidaje, har ma da rashin samun isassun cibiyoyin kiwon lafiya. Za a iya kaucewa kamuwa da cutar pneumonia ta hanyoyi kamar haka: shayar da nonon uwa zalla ga jarirai har na tsawon watanni 6. Matakan rigakafi sun haɗa da yin rigakafi a asibiti, rage tu'ammali da gurɓatacciyar iska, yin amfani da tsaftataccen ruwan sha. Kula da tsaftar muhalli na taimakawa matuƙa wajen kare yara daga kamuwa da cututtuka. Magungunan rigakafi suna da muhimmanci domin magance cutar huhu. A shekara ta 2021, asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta ba da magungunan kashe ƙwayoyin cuta kimanin miliyan 31.6 ga yara 'yan ƙasa da shekara 1 a ƙasashe 54 a faɗin duniya. Sunana Zainab Nuna Abba daga nan Waraka Media Concept Development Hub. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku akan bidiyon nan da sauran bidiyoyinmu da muka saki. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook da kuma YouTube at Waraka Media Concept Development Hub, ko kuma a www.warakamediaconcept.com.